Akwai wata ƙasa a Afirka wacce duk ranar da Allah ya sa ta farka daga baccin da take yi, to a wannan ranar ƙarshen mulkin mallaka da kuma baya a Afirka ya zo ƙarshe. Wannan magana ba ni na faɗa ba, harshe ne mafi kaifi wurin ta farfasa jinin 'yan kishin Afirka na gaskiya ya faɗa. Wato shugaba Patrick Lodge Otino, wanda duniya ta fi sani da PLO Lumumba na ƙasar Kenya, shine ya faɗa ɗan Afirka kuma zai yi ƙarin haske. A yayin da wasu ƙasashen ke fafutukar mallake duniyar kasuwanci, wasu kuma ke ta faman faɗi tashi domin mallake kafatanin siyasar duniya. Ita Najeriya bata kasance mai wani yunkuri makamancin waɗancan ba, saboda ta kasance wata nannauyar kaddara ce. Domin durkushewarta ya kasance yana dawo da Afirka baya ne tsawon lokaci, sannan daukakar ta kuma kan iya canza alƙiblar duniya baki ɗaya. Sai dai a yau wannan hamshakiya ta kasance tana faman sheka barci mai nauyin gaske, ɗauke da munanan raunukan cin hanci da rashawa. Gubar rarrabuwar kai kuma ta kashe mata gabobi, yayin da kasashen da suka ɗaure kafafunta da sarkoki, sannan kwakwalwarta ta kasance ɗauke da gurbataccen tsarin ilimin zamani. Amma sai dai duk da haka, har yau wannan hamshakiya tana fitar da numfashin izza, ma'adanai da tarin dukiya. Yan uwana mu dan kaddara wani yanayi, a ce wannan hamshakiya ta tashi tsaye, ta yi magana da murya ɗaya, sannan ta yi tafiya ba tare da waigowa ba. Karar wannan sauti zai amsa ne tun daga birnin Abuja zuwa Cairo har zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya. Wani zai ce anya kuwa? To Najeriya ita ce bugun zuciyar arzikin yawan mutane ta nahiyar Afirka, saboda tana da tarin mutane da suka kai adadin miliyan 230 har da ɗoriya. Zaka iya cewa cikin duk wasu 'yan Afirka mutum shida da ka gani to ɗaya ɗan Najeriya ne. Ƙasa mafi tarin arziki a Afirka, wacce ta kowanne yanki take makare da arzikin mai, iskar gas, ƙasar noma, ma'adanan ƙasa, sannan da mutanen cikinta. Wato mafi daraja kenan a cikin albarkatu. Daga birnin Kano zuwa Legas, daga Fatakwal zuwa Sokoto, Najeriya ta kasance cike da hada-hadar cinikayya da kasuwanci. Kasar da a siyasance idan ta yi magana a yammacin Afirka, to kungiyar haɓaka tattalin arzikin kasashen Afirka ta ECOWAS ma shiru take yi ta nutsu ta saurara. Idan ta yi motsi ko duka kasashen Afirka ne ke jin sautin motsin a kunnuwansu. Kuma tarihi ya sanar da mu cewa a yakokin kwantar da tarzoma da na yakar wariyar launin fata a Afirka, daga Liberia zuwa Sierra Leone, Najeriya ta kasance kashin bayan duk wani agajin haɗaka. Sai dai mu faɗa wa kanmu gaskiya, duk da wannan tarin arziki na wannan hamshakiyar ƙasa, har yau mafi yawancin 'ya'yanta sun kasance suna rayuwa cikin matsanancin talauci ne. Mai arzikin albarkatu amma komai na amfanin kanta sai dai ta shigo da su daga ƙasashen waje. Mai arzikin tarin mutane masu baiwar jijjiga duniya, amma kullum tana fuskantar matsalar karancin ma'aikata da ƙwararrun masana da suka iya jure zama a ƙasar. Tun daga ranar da wannan ƙasa ta karɓi 'yancin bogi daga hannun turawan mulkin mallaka har zuwa yau, ta ci gaba